sai kawai ya ganta a gabansa tana murmushi. Haka suka jira har zuwa lecture hall suna fira. Zaman su ke da wuya aka kira shi a waya. Ya miƙe zuwa bakin ƙofa domin ya amsa wayar. Yana tsaye a gurin ne kuma sai ya ga wata Bilkisun, yayin da ya ga ta hawo saman kuma ta wuce tana hararsa. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad matar J. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Kwance yake da riga da wando bulu da fari marasa nauyi na kamfanin Adidas. A hankali ta taɓa ƙofar, ga mamakinta sai kawai ta ga ƙofar ta buɗe. Don haka sai ta sami damar shiga, ta tsaya haɗe da ƙarewa madaidaicin ɗakin nasa kallo. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa magama lafiya. Dahuwar mutum kashi na 22. Katuwar katifa ce shimfiɗe a ƙasa a ɗakin, sai kuma ƙaramin kafet wanda yake shimfiɗe a gaban katifar. Ɗaya bangon kuma wardrobe ɗin kayansa ne, sai kuma bangon tsakiya TV ce a kan stand, yayin da sauran takardun karatunsa suke zube a cikin lokokin TV stand ɗin. A tsakiyar ɗakin kuma tebur ne ajiye wanda yake ɗauke da kayan shayi, kamar su complex da sauran kayayyakin abubuwan marmari. A hanyar shiga banɗaki kuwa miro ne ajiye wanda yake ɗauke da kayayyakin amfani na maza. Ƙamshi ne dai na turarurrukan maza ke tashi a cikin ɗakin, kamar su irin aftershave da sauransu. Ɗakin dai a gyare yake tsaf-tsaf kuma komai an ajiye shi a inda ya dace. Kicin waya ta nufa inda yake ajiye kofuna da farantai da kuma cokula. Kofi ta ɗauka matsakaici da kuma cokali inda ta je ta haɗa cornflakes. Zaunawa ta yi a kan tebur ɗin tana fuskantarsa, yayin da shi kuwa har ya zuwa wannan lokaci baccinsa kawai yake yi a natse, musamman ma yanda fanka ke bashi iska. Fuskarsa ta tsirawa idanu mai ɗauke da gashin gira gazar-gazar, wanda yawansa yasa a yanzu da yake bacci gashin girar tasa ya haɗe da gashin idanuwansa. Yana da hanci dogo amma kuma yana da ɗan faɗi. Haɓarsa takan ɗan lotse a duk lokacin da yake magana ko kuma yake dariya. Yana da matsakaicin tsawo da kuma jiki irin na matashin saurayi wanda yake ganiyar ƙuruciya. Tun yanzu jikinsa ya murɗe sakamakon training da yake yi. Yana da hasken fata don ya fi Aliyu hasken fata, amma bai kai Jabir ba. A hankali take ɗiban complex ɗin tana kaiwa bakinta, har zuwa lokacin kuma bata ɗauke idanunta daga kansa ba. Cikin bacci ya riƙa shaƙar ƙamshinta, yayin da kuma ya riƙa ji kamar ana kallonsa. A hankali ya riƙa buɗe idanuwansa har ya buɗe su gaba ɗaya. Ji yake yi tamkar a mafarki, ya kuma rufe idanun nasa ya sake buɗewa. Har yanzu tana nan dai a zaune tana kallonsa, idanuwanta a kan nasa kuma tana murmushi. Take wani abu da ya faru a can baya ya faɗo mishi. Wata rana ya fito zai je kallon ball suka haɗu da Bilkisu. Wai ta zo labirare karatu. Ya yi matuƙar mamaki sosai domin Bilkisun ba kasafai take yin hakan ba. Idan ma har za ta shigo to za ta faɗa mishi ne. Haka ya haƙura da zuwa kallon ball ɗin. Ya bi Bilkisu zuwa labirare suka yi karatu tare suka kuma shafira. Sai kusa da magariba ya rakota bakin gate inda ta zo ta tari abin hawa ta wuce gida. Wani lokaci ma suna da lakca ɗin rana. Yana fitowa kafin ya kira ta kamar yadda ya saba, sai kawai ya ganta a gabansa tana murmushi. Haka suka jira har zuwa lecture hall suna fira. Zaman su ke da wuya aka kira shi a waya. Ya miƙe zuwa bakin ƙofa domin ya amsa wayar. Yana tsaye a gurin ne kuma sai ya ga wata Bilkisun, yayin da ya ga ta hawo saman kuma ta wuce tana hararsa.
Da sauri ya yi hanzarin leƙawa gurin zamansu, sai ga gurin zaman nasu babu kowa. A tunaninsa tunani yake yi ko ta ƙara fita ne bai lura ba. To kuma da suka gama lakca ɗin, daga shi har ita babu wanda ya bi ta kan abin da ya faru. Sai dai wata rana da aljanun Bilkisun suka tashi suka ce su ne suka yi kamanni da ita, amma san ba Bilkisun ba ce. Sosai Saifullahi ya tsorata a wannan lokacin. To tun daga wannan lokacin idan ma yana tare da Bilkisun sai ta ganin kamar ba ita ba ce. Ko yanzu ma yana kaiwa ƙarshen tunaninsa, ya miƙe zumbur zuwa ƙofar ɗaki yana kallonta ba tare da ya ce mata komai ba. Ita ma Bilkisun kallon shi take yi cike da mamaki har ya fice daga ɗakin. Baki Bilkisu ta taɓe bayan fitarsa daga ɗakin. Kofin hannunta ta ajiye, haɗe da janyo wayarsa wadda take ajiye a ƙarƙashin filo. Ta cire fin ɗin wayar tasa ta shiga cikin hotuna tana kallo. Mafi yawancin hotunan nasa a wajen ƙwallo ya ɗauke su. Ta zuba ma wani hotonsa idanu wanda yake sanye da kayan ƙwallo masu launin bulu da kuma fari a jikinsu. Wandon iyakar gwiwa ya tsaya, sai kuma farar safa wadda ita ma ta zo mishi har gwiwa, wadda a samanta kuma take da ratsin bulu. Sai kuma takalmin da yake ƙafarsa shi ma bulu ne, mai kyau ne sosai irin na 'yan ƙwallo. Da alama da ƙwallo ya buga domin idanuwansa wani wuri daban suka yi wa zuru. A cikin idanun nasa ne za ka fahimci cewa wani abu yake sanyi. Kasa ɗauke idanun nata ta yi daga kan hoton ta ci gaba da kallonsa cike da sha'awa. A jikin Seb ne kawai take kallon kayan jesi, kuma a jikinsa ne suka fara burge ta. A can kuwa Seb falon inna ya nufa yana tafiya yana wagen bayansa ko Bilkisu ta biyo shi. Tsayawa yana kallon Natu da take yi wa Hassana kitso. Inna kuma tana ƙara sawa Usaina. Yaya Seb, Anti B ta tashe ka daga bacci ko? Ya kalli Natu, yanzu kam ya yarda Bilkisun gaskiya ce ɗazu a gabansa. Ba tare da ya cewa Natun komai ba ya juya ya zuwa ɗakin shi. Inna ta bi bayan shi da kallo a ƙoƙarinta na gano wani abu da yake shirin faruwa. Daga bisani dai ta mayar da hankalinta a kan firar da suke yi da Natu. Kai ta ɗago daga kallon hoton da take yi tana kallonsa, har ya zauna a kan katifar tasa ba tare da ya ce mata komai ba. Itin tsire da dariya yana kallonta. Ta aika mishi da harara ba tare da ta ce mishi komai ba ita ma, ya kuma tuntsirewa da dariya. Sosai abin da yanzu dariya yake bashi. Yayata ya kira sunanta, har ya zuwa yanzu da sauran ragowar dariya a muryar tashi. Laifina ne da na zo wajenka, ta yi maganar haɗa da miƙewa tsaye. Ya yi saurin riƙo hijabin nata. Haba yayata, ina kuma za ki je? Hannun da ya riƙe mata hijabin da shi ta zirawa idanu tana kallonsa. Ya gane nufin nata wato ya sakar mata hijabinta, amma dai bai saki ɗin ba. Sake ni mana, ta faɗa da ɗan ƙarfi. Da sauri ya isa daidai bakin ƙofa yayin da ya sanya ki ya kulle ƙofar. Bayan ya saki hijabin nata, ita kuwa a wannan lokacin ma hanyar inda dressing mirror ɗinsa yake nan ta nufa. Jakar hannunta ta buɗe tare da ciro turarurruka na maza wanda ta zo da su nau'i daban-daban. Haɗe da jere masa su a kan miro ɗin kafin daga bisani ta dawo ta zauna. Me kuma na rufe ni? Ta faɗa tana kallonsa. Har yanzu dariya yake yi. Ba na so ki fita ne kuma na san za ki iya. Dama kai ne ka kawo ni? Dariya kawai ya yi ba tare da ya bata amsa ba. Ni fa dariyar nan taka ta ishe ni. Aka ta ƙarasa maganar haɗa da hararsa. Hannayensa ya haɗa gaba ɗaya duka biyun ya ɗaga sama alamun ban haƙuri. Ta ƙara wurga masa wata hararar. Ina alƙawari na? Har yanzu hararar tashi take yi. Yana ƙoƙarin ƙumshe dariyar tasa lokaci guda kuma yana nuna mata inda wardrobe ɗin shi take. Miƙewa Bilkisu ta yi zuwa wajen, shi kuma ya miƙe ya nufi miro inda Bilkisu ta jire mishi kayan da ta kawo masa. Sosai yake jin daɗin duk wata kyauta da ta kawo masa komai ƙanƙantarta. Ta riga da ta saba ta kuma shagwaɓa shi fannin kayan kwalliya na maza,
Kusan kowane ƙarshen wata Bilkisu kan iya yi mishi kyautar turarurruka masu ƙamshin gaske. Zuciya halinki yayi kama da mai hawa danda, ki tallafa wa ruhi kin kuma san abin larura ne. Wani lokaci ma Bilkisu set take sai masa wanda yake ɗauke da kowane irin nau'i na turare da kuma nau'i na man shafawa na maza. Ɗaya bayan ɗaya yake ɗaga su yana kallon su cike da farin ciki da jin daɗi. Matsayin Bilkisu na ƙara hauhawa a cikin zuciyar da ke makale a ƙirjinsa. Ƙanina, ni fa ban gani ba. Bilkisu da ke can tana yamutsa mishi kaya, ta yi maganar ba tare da ta baro wajen ba. Shi ne ta wurin tare da faɗin. Kalli duk yadda kika bi kika hargitsa min kaya. Abu gasu can a sama, cikin harara yake yi mata maganar. Ta ɗan ja da baya tare da ɗaga kanta sama ta yadda za ta hango su. Nan take kuwa fuskarta ta washe, Allah ban gansu ba sai yanzu, ka san mu kasuwar sama ba a cinta da mu. Baki ya ɗan taɓe tare da faɗin kin ji ranar tsawo kenan, yanzu kin ga da na ce har saman wardrobe ɗin nan hannunta zai kai, ai don haka ni gaskiya sai doguwar mace. Sakin baki ta yi tana kallonsa kafin daga bisani ta ce masa, idan ka so ma ka auri raƙuma sef, ka ɗauko min don Allah, laifina ne da na zo inda kake, ta ƙarasa maganar gami da hararar shi. To ko da zan ɗauko miki sai kin gyara waɗannan kayan da kika hargitsa. Wai ƙanina wulaƙanci za ka yi min saboda na zo inda kake, ta ƙarasa maganar haɗe da riƙe haɓarta. Ya yi saurin ja da baya tare da ɗaga hannuwansa sama, a'a, ni na isa, jira in mayar. Cikin ruwa shi bai san duniya da rana ba, laifin na zuciyata ne don ta kai ni ban. Tare suka kuma karasawa wajen wardrobe ɗin suka ci gaba da gyara kayan a tare har suka koma yadda suke. Sannan ya ɗauko mata abin da take da buƙatar ya ɗauko mata. Cike da murna ta ƙanƙame kayan daga bisani kuma ta buɗe kayan tana kallo. Lokaci ɗaya kuma ta fara tsalle daga bisani ta faɗa kan katifarsa. Tun lokacin da ta fara tsallen nata tsaye yake yana kallonta. Har sai da ta faɗa kan katifar tasa ne. Sannan ya zabura tare da faɗin, wayyo yayata, na shige su, tashi don Allah. Yanda ya yi maganar da kuma yanda ya zaburo, shi ne abin da ya sanya ta ta yi saurin tashi, sai take jin tamkar ta danne wani ɗan jariri ne wanda bai wuce kwana 2 da haihuwa ba. Menene? Ta yi tambayar gami da kallon inda ta tashin. Tab, wa ya faɗa miki haka nake hawa katifa ta? Fi sabilillahi yanda kike katuwar nan, ai sai ki lotsa min ita. Fuska ta ɗaure ta mau alamun babu wasa kenan, suka zuba wa juna idanu yayin da daga bisani kuma ya langaɓe kai tare da marerecewa. Ita ta fara ɗauke idananta haɗe da ƙara warware kayan tana kallon su. Kayan sport ne na kamfanin Adidas masu launin kalar baƙi da kuma fari. Dogon wando ne da kuma riga mai dogon hannu. Tun bata sanya ba take hango irin yadda kayan za su zauna, yadda kuma za su yi mata kyau. Tunda ta ga kayan a jikin Sef ta ƙwallafa ranta a kan kayan, inda shi kuma ya mata alƙawarin zai saya mata, gashi kuma ya siyo mata su ɗin. Sef dai wani ɓangare ne a jikinta, sosai take jin Sef ɗin a cikin jinin jikinta. Bata san yadda za ta kwatanta Sef ɗin matsayinsa a zuciyarta ba. Amma shi ɗin wani sashe ne na farin ciki a rayuwarta. Bilkisu bata taɓa ganin wani namiji mai kamewa irinsa ba. Ita kanta ta san cewa wani lokacin sau da dama tana yawan shige masa fiye da kima. Amma hakan bai taɓa sanyawa ya yi amfani da damar wajen taɓa jikinta ko kuma ya gaya mata maganar banza ba. Cike da murna da farin ciki ta kuma ɗaga kayan tana kallon su haɗe da kanga su a jikinta tare da tambayarsa. Ya kake ganin zan kasance a cikin waɗannan kayan ƙanina? Very beautiful, really? Yes. Ya ba ta amsa, yayin da ita kuma ta tuntsire da dariya har da zama a kan tebur ɗin da yake tsakiyar ɗakin. Me ya faru ne? Ya tambayar cike da mamaki. Ta ce masa mamaki nake yi yau wace rana har ka ce zan yi kyau. Cike da mamaki akan fuskarta ta kai ƙarshen maganar. Ya ɗan murmusa kaɗan, ba na faɗa ne gaskiya kam baka taɓa cewa ba. Kina so ne? Ido ta fitar alamun mamakin maganar tashi. To shikenan zan riƙa faɗa. Ni buɗe min ƙofa na fita don Allah. Ya nufi ƙofar haɗe da zaroki a aljihun wandonsa.
Ya buɗe mata ƙofar tare suka fita suka nufi falon inna. A lokacin kuwa dukkanin Sef suna falon a zaune. Maryam da kuma Fatima sai kuma su Hassana da Usaina da ake yi wa kitso. Maryam ce ta ɗauko masa kayan karin kumallonsa kasancewar bai karya ba. Soyayyar doya ce da miya da kuma ruwan shayi. Sakowa ya zauna ya harɗe a ƙasa tare da fara karyawa. Bilkisu ce a zaune a gabansa yayin da take tsince duk wani dunkulallen kwai da yake cikin miyar. Babu wanda ya damu da lamarinsu. Shi kanshi Sef ɗin bai damu da abin da Bilkisu take yi ba, abincinsa kawai yake ci. Hira ake yi sosai a cikin falon har zuwa lokacin da mama ta wuce kicin domin ɗora abincin rana. To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi mana kwamen a farko-farko. Aishatu Abubakar ke da kwamen na farko a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 21. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shamsiya Nasir Usman ke da kwamen na biyu a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 21. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shamsiya Basiru Kunya ke da kwamen na uku a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 21. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Hush Bullet ke da kwamen na 4 a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 21. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga mai wannan suna. Duka kuma a nan za mu dakata sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media TV a kan YouTube.